abokina gari ba kuɗi ya cuta. Sabar ciwo ta su kai na ba na san budewa. Ka duba fason ba yanda ya zama. Abin da wasu gida. Ya zama tirizan. Wallahi muna karɓar kebur. Ai duk abin da za ka kawai ka banna hau. Kawai ka banna hau ba. Ni ma ba san ma bai na nan gaba na kuma fashi. Allah ko. Allah ni to ai ni fa da na ga ni fa gaba ɗaya anguwan nan ka gani da anguwan nan ina ganin mutane amma yanzu ba ku tsabar duka yawa. Duka yawa ga duka rana. Abun ya zama amma kuna ji ko? Ina ga mu je mu samu Alhaji wannan Alhaji Madafa. Shi maybe mu dan samu tallafi a wajen. Shi na ga danta wai dama kun san da Alhaji Madafan nan na ga ranar fa ana kawo fa abubuwa a unguwar mu fa wai yake kawowa. Shi ne dai. To yanzu wai ka ce ma unguwar su muke ni ban sani. A unguwar su muke ai nan kana unguwar su Alhaji Madafa. Ai mu je mu Umar godiya sannan kuma yi Alhaji Madafan in same abu daya. Dan yi magana. Ba masa ko wuta da shan wuta. Mu je kawai. Har falalin fada na ya gawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yat. Alaikum assalam. Suwa ne? Allah mun zo neman taimako ne. Sakamakon mu ne kake dan wucewa a daban nan. Zaka ga kullum muna rike da wiwi. Yau to ka dai gane kenan. Sai ku dai irin yan maulan nan ne dai. Kun gara ka kun mura ku bane. Wallahi ba. Ina jin ku me ke da ku. Alhaji kaga daga kan miliyan 10 irin 15 din nan dai. Amma ni da ya muku ba ko ruwa mu ba kai. Ko kuma Alhaji a cikin kamfanonin nan kan manya-manyan nan da na kaji kana da wannan nan dan ko ka dauke ma ake kuma ka ba mu cin kamfani kware mu je mu bude mu kunnan mun isa mu tafiyar da kamfanin nan dodai Aji gaskiya. Mati mishkila. Wani mai bakin abu ala. Wai ka ji har kamfani kuna yan iskan gari. Kai ka tiba wannan ka tibe shi baki dan garin da yi wuri. Bari mu ga me ne kamata ne. to Alhaji mu ko mu idan da ka ba mu ka ba mu ba mun ca muka ce ki mun mutunci ba kai ka sani kai dan Allah ba ku arziki bai kamata mu kuna wannan dan mu ba ka sani ko ma wata ran she ka ga wallahi yar ka tana laya ko fa gina saboda wannan Alalle. Kai Allah na tuba ai kai ko lailatul qadar Allah na tuba ka gani. Inda duba gani ne. Kai na kaman kai ka daka bisa hankali. Shige wannan. Irga mana ka rike kuɗi ne. Sai duk abin da kai guda uku ce a shekara ɗaya. Alhaji gogo ne ba. Guda nawa kenan? Goma. Ko sai inda ake neman kuɗi ba. Sai ku raba. Raba har ne da makami. Magarba. Ba goma Alhaji raba har ne da makami kawai mu je. ko dula diya nan Yana da ma koma menene ku je? Ai na ce mace ku dai Allah ya gani. Ina ba tare da soki muka nema ba. Wallahi in na kalli talatin ina kamar ni na kaman ma ni kada na ne dan cikul in ba na kaman ni kada ba Allah ya tsare in da zai nuno mai ta kake abuwa kake yi ba goman ka. to ni dai nan na kai na kada take to ya ba ni gari in ba ni na tattaka ta ba Allah ya tsare Kun san Allah na da canji in ba to dai ko wiwi za mu je ai mun cika sabai. Ai wallahi kudin nan ni kai na san. abare ko Kuna ji yawwa. Kenan ma kan Alhaji kare mana ki. Kai kana magana kai tsaya mana. Ina haka. ni bulo nake san nemo wani malam kaman ya kake duka mun ba zo ku Kai ba kai tsaya ko tsaya. da ran biya ba Tsaya tsaya. Wannan bai mun daka ba. ka ga kudan da kai na kana so ka ce menene
kai ka san waye ni kake taɓa fuskata kai din banza kai din wabi ba kasa da kasa aka yi ka da aka haifi ba za ku ga wanda ka taɓa za ku ga wanda ku ba ka taɓa ba mu taɓa ma ban ba ta jale ga yanzu ma wani ka isa ne a kuɗa ku bani ko kai wallahi ya gugu wannan turo ka turo ubanka mace uwarsa dan Allah da ai ni na rasa inda yake zuwa ma kwanan nan ba ko ina da mata da shi kuma ai dole ina same shi ina da mata da shi amma ba na gan shi a mota nan ko ki haba ko ina ga ranar da sambocin nan ne ya ce mun nasi wani wasa oke bari mu tashi dan jin karbo yana ko in kira dan kira shi ai zai same ni akan matan nan ai gashi ma na ha yasa ya aka yi ne ga so mana a so kai mana bayani ya ake ciki ne waya ma don kai wa sun san musu waye a garin nan waye na Ya. Subhanallah shalele. Me ba haka? ya Me ba haka? ayya ina wanda suka zo wajen kai kanan jiya Yan maula. Yan maula wanda suka zo mun maula. wallahi jire ga wani ayi Suka mame. wallahi ba da yan maulan ne da gaji sai ga wani suka mun duka Wallahi gashi nan na gani ko duk sun kumbura ma fuska. zafi Ya hakuri sannu. Ina sauran suke? Ina su Sima suke? suna ba da ban saran Sima! Kai Sima! marmana cikin Allah da ko fa Sima! Yawwa sannu. Kun san menene? Ina yan maula da suka zo shekaran jiya nan musu abun arziki goma ta arziki a nan wajen. To yara ba su da mutunci, wa'annan ba su da mutunci. Ku ji ba inda suka yi wa shalele. Ba ka shalele sun kumbura mai ɓarin fuska. ya take so a musa yau za su gane ko yanzu Kar ku kawo musu da ransu. Ku kawo musu da su gane. ai ka jira ran alaji kun san sa ne ake da shalelan nan mu nan fara mu yi ko uba na ne ma mu yi uwansa kai ba ka sako ba ba za ka sako ba yana zo na ya gobe ko je ka ya gomi ya gomi ka ya goshi ma